Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Kuna sauraron shirye-shirye daga Mankal TV. Yau ne za ku ji dalilin da yake sa ake hana 'yan Najeriya samun aiki a Dubai. Ku biyo mu ku sha labari. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin shirye-shirye. A baya-bayan nan ne 'yan Najeriya suka bayyana takaici a zaurukan sada zumunta. Biyo bayan wani tallan neman ma'aikata a Dubai da ya nuna cewa ba a buƙatar 'yan Najeriya su nemi aiki domin sun nema ba za su samu ba. Kamfanonin haɗaɗɗen daular Larabawa sun fara tsame 'yan Najeriya ne daga cikin jerin mutanen da za su ɗauka aiki. Bayan da aka kama Ramon, wanda aka fi sani da Hushpuppi. Don ba manta ba, an damƙe Hushpuppi da wasu 'yan Najeriya da ake zargi da laifin damfara a Dubai, kuma aka mika su Amurka. Mankal TV ta ga wasu tallace-tallace a yanar gizo na neman ɗaukan ma'aikata a Dubai, inda aka bayyana ƙarara cewa banda 'yan Najeriya a waɗanda ake bukata. Sashen Hausa na BBC ya rawaito cewa tallan ya kuma ce 'yan Afirka maza ko mata na iya neman aikin amma banda 'yan Najeriya. Bayan nan an hana 'yan Najeriya biza zuwa yawon bude ido a ƙasar. A wasiƙar da Legit ta gani a ƙasar ta sanar da 'yan Najeriya masu fasfot cewa bata amince su samu hatimin shiga ƙasar ba don yawon bude ido na wannan lokacin. Mun gode da kuka tuntuɓe mu, amma muna takaicin sanar da ku cewa ba amince ba saboda duk 'yan Najeriya da ke da fasfot ɗin ƙasa ba aminta da ba su dama shiga ƙasar ba don yawon bude ido. Amma da yiwuwar hakan ta sauya kowane lokaci. Wasiƙar ta ce sai dai 'yan Najeriya mazauna Dubai. Yin zantawa da manema labarai, jaridar The Nation sun ayyana cewa tsame 'yan Najeriya daga cikin masu samun aiki a ƙasar baya da nasaba da harƙallar Hushpuppi. Cewar su daina ɗaukar 'yan Najeriya aiki ya daɗe da fara tasiri tun gabanin lamarin Hushpuppi ya bayyana. Wani ɗan Najeriya mazauni a Dubai, Femi Johnson, ya ce shawarar aka yanke na tsame 'yan Najeriya daga cikin sauran masu samun aiki a Dubai ba ta gwamnatin UAE ba ce, illa iyaka ta wasu kamfanoni masu zaman kansu. Ya ce 'yan Najeriya da dama na bin hanya mai sauƙi. Misali, sayar da giya an tsara shi a nan. Sun kauce hanyar da ta dace wajen nuna su masu wayo ne. Juma'a da ta gabata, wasu 'yan Najeriya sun haɗa casu a yankin Sharjah kuma suka shiga tekun Saka da hukuma. Wani makwabcinsu ɗan ƙasar Indiya ya nemi su rage ƙarar kiɗin da suka sanya, amma suka yi banza da shi. Bayan musanin yawu ya kaure a tsakaninsu, suka jefo shi. Shi mutumin daga Gini mai hawa na 14. Lamarin da ya sanya 'yan sanda suka shigo, suka kama 'yan Najeriya da sauran 'yan Afirka da ke wurin. Irin wannan lamari, a cewar Johnson, shi ke sawa ake yanke ƙauna ga 'yan Najeriya tare da shafawa waɗanda ba su ji ba kuma ba su gani ba baƙin fenti. To jama'a, idan da mai buƙatar ba mu shawara ko labari, sai ku tuntuɓe mu a sashinmu na Mankal TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe don Allah.